Musa mai sana'a, zan gaya ma gaskiya. Na ga kayi bidiyo akan kayi wa jam'iyyar APC hidima, wanda kuma ba a wai ga an kalle ka ba. Ok, ka san babbar matsalar? Ka san ita gaskiya faɗe ce daga ƙinta sai ɓata. Akwai ƙananun kurakurai da muke yi a masana'antar Kannywood, wanda mu ba mu san cewa kuskure ne ba. Yanzu kaga ire-irenmu kamar kai ɗin da sauranku har da nima, duka karakta da muke hawa, muna hawa billion role, ma'ana negative role ne, muna fitowa a mutanen banza, especially kai. Ka yi ƙaurin suna a Kannywood wajen fitowa a tantiri ko mara kunya ko irin dai abu dai mara kyau. To matsalar da take faruwa, abin da yasa kake ganin 'yan siyasa da wasu mutane ba mu da daraja a idanunsu, abin da yasa nake haɗawa haddani, saboda kar maganar ta ma zafi kaga kamar irin nama gatse na faɗa ma bakar magana, shi yasa nake haɗawa haddani din. Abin da yasa ake mana ganin ba mu da natsuwa ko mutanen banza, idan muka je film, idan muka je shooting, idan muka je location, a location kafin a fara aiki, wato bayan fage kenan, akwai rayuwa da muke yi kafin a fara shooting bayan kyamara. To wannan ɗan rayuwa da muke yi kafin a yi makeup, a yi wasu abubuwa, a karanta script, a seta kamera, a seta sound, akwai ɗan hira da muke yi a tsakanin mu, wanda muke mantawa da cewa a wannan gurin akwai baƙi. Za mu rika sakin layi, sai ku ga mutum yana maganganun batsa, mutum yana faɗan wasu abubuwa, waɗanda kuma ba 'yan Kannywood ba da suke wannan gurin, wasu sun seta kamaransu, za su yi bidiyo su ɗauke mu su zo suna yaɗawa. Sannan kuma akwai maganganu da muke yi anyhow, wanda ya kamata a ce a ƙa'ida idan aka ganka kana fitowa a mutumin banza a fim, to idan aka kalli rayuwarka ta zahiri sai a maganin mutumin kirki, to wannan zai sa masoyanka shauƙi, za su ce ashe wane fa da muke ganin mutumin banza ne a fim, ashe a zahiri mutumin kirki ne. So za ka samu lambar yabo, kuma za ka samu ƙarin masoya, daga bisani kuma za a ma kyakkyawan zato. Amma sai ka ga mutum, yanzu zan baka misali akan wannan ɗan Kannywood ɗin namu, ko da yake yanzu idan na kira sunan shi za a iya cewa me ake cewa, zai iya cewa bai yadda ba ko zai kai ƙarata, tunda dama shi ma karen mutanen can ne, so bai kamata na kira sunan shi ba, amma na tabbata kun san shi. Za ku ga yana tafiya haka, da an yi magana inda rabana yana wani, gashi nan shi babba ne, gashi da kiba, ga tumbi, ga duwawu, ga waye, da kyar yake tafiya yana nishi, amma ba shi da kamun kai. A fim yana fitowa a mutumin banza, kuma a zahiri idan ka ganshi, a madadin ka ganshi na tsatse, sai ka yi mamaki ka ce ashe wane fa mutumin kirki ne. To a zahirin ma idan ka ganshi ba shi da kamun kai, ka ganshi gashi riga da kiba fa masha Allah, amma sai ka ganshi ya sa wata JC ko ta Madrid, JC da haka, ga duwawun shi a waje, ga waye, ba irin natsuwa. So irin wayannan abubuwan mutanen rayuwa, mutane haka na duniya, idan suka ci karo da mu a irin wannan yanayi, sai su raina mu, sai su ce ashe mutanen nan fa mutanen banza ne. So ni abin da nake magana, abin da yake damuna a nan abu biyu ne. Na farko, idan muka je location, Musa mai sana'a, kamar kai ɗin da kake fitowa a irin wannan role ɗin, sai ka zama complete gentleman. Wallahi za ka yi daraja. Idan lokacin siyasa ya zo, wallahi ba sai ka je ka raɓewa wani mawaƙi a Kannywood yana wulaƙanta ka, ko kana liƙewa wani ba. Kai ma ɗin one man stand ne. Ai kai ba ƙaramin mutum bane mai sana'a. Wallahi kana da daraja, kuma jarumi ne kai babba. To amma wannan nutsuwar muka kasa samunta. Wannan rayuwa ta kafin a fara a location, wannan bayan fage din nan, anan muke ta sakin layi, muke wasu abubuwa. Wasu mu kuma za ka same su kamar yadda na bada misali akan wannan katan nan, shi ma to irin haka. So yana da kyau mu yi adjusting wasu abubuwa. Elders ɗinmu, manyan mutanenmu, su ma haka. In muka je location sai ku ga suna ta sakin layi a gaban yara mata, yara ƙanana. Wayannan abubuwan ba daidai bane. Idan mutum ya fito yayi magana, kuma sai a ce kayi rashin kunya.
kuma gaskiyan nan fa ɗaya ce fa daga kinta sai bata. So Musa mai sana'a, ina ma fatan alkhairi kuma wallahi ina tare da kai. Ban taba ji a zuciyata irin bana kaunar ka ko kuma ina da matsala da kai ba. No, kai mutumin kirki ne, amma kai adjusting na wasu abubuwan. Wallahi kai ba karamin mutum bane. Nagode.